Sahiba. Na'am. Ina wuni? Ke ce haka? Mun sami ku lafiya? Lafiya lau, ashe kin gane kwatanta. Ai ko dai baba muna waya da kai kamun kwatancen guri na ce to ba zan faɗa maka zuwa na ba sai dai kawai ka ga. Sirkin nawa ne wannan? Shine baba sunan shi Mubarak. Allahu akbar. Lafiya lau. Sani ka dai. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar. Mubarak, wannan ita kaɗai ce tsatsuna. Dan Allah ka riƙe ta hannu biyu. Ke kuma ki biyayya ga mutunki, kin ji ko? Insha Allah. Ku yi haƙuri da juna. A rayuwa, ku rungumi haƙuri da kuma ƙaddara yadda ta zo muku, domin na ga darasi a rayuwa. Allah na tuba. Allah na tuba. Allahu akbar. Ya shi kuma za ka tafi kan bukin ɗin tiket na ba. Ka san na faɗa maka zan tafi. Sauke manhajar BP domin ana bukin da kowane tiket akai. Kana shirin tafiya ka bari kuma ka san bani da dala card ba. Kuma ka san da dala zan biya wannan. Sauke manhajar BP kin gama da matsalar sarrafa dala. Hayati? Na'am. Kuɗin katin wutan lantarki kaka tafi kaci ya ƙare mana. Na sa miki kuɗi a cikin manhajar ki na BP. Za ki yi amfani da su domin biyan kuɗin nepa bill ɗin. To shi ke na gode. Sai ka dawo. Yaya? Na'am. Ya batun registration ɗinmu. Sauke manhajar BP. Za ki yi registration ɗin duka a ciki. To ai ni ma app ɗin data na baya. Ki ma ki sauke manhajar BP. Kina yin downloading ɗin manhajar BP kin ga ƙorafi akan data har abada. Duk wata bukata ana biyanta da manhajar BP. A manhajar BP